Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na gasar sabuwar waƙa a dogon ja Chess Asusa Mini Bayana. Yau muna ɗauke da wannan gasar ne tsakanin jaruma Maryam Yahaya da sauran wasu jaruman Kannywood. A yanzu haka za mu kawo muku dukkanin waɗannan bidiyo nasu sai ku kalla sai ku ga wacce ce daga ciki ta fi cin wannan wasa. Idan ka san wannan ne zuwanka na farko a cikin wannan channel namu sai ka je ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu da muka ɗaura. Yau masu kallon bayan kun gama kallon wannan rawa na ta wannan jaruma Maryam Yahaya sai ga na wannan ita ma sabon jaruma sai ku kalli ta rawa ku gani daga ciki wace ce ta fi iya wannan rawa ta sabuwar waƙa a dogon ja ta Chess Asusa Mini Bayana ga wannan nata sabuwar. Daga ƙarshe kuma za mu kawo muku na ɗaya jaruman sai ku kalla ku gani daga ciki sai ku tantance mana wa ta fi iya rawa a cikinsu sai ku biyo mu a comment section domin mu ji. A nan dai duka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan bidiyo namu wanda muka kawo muku a cikin wannan channel namu na Ɗan Mafura TV. Wannan shi ne ƙarshen dukkanin wannan shiri namu wanda muka kawo muku sai ku sha kallo lafiya.